yan bid'a gaba ɗayan su suna faɗa da dukkan wanda yace shi so yake yabi sunna, ko ya ambaci sunan kungiya ko bai ambaci sunan kungiya ba, shi dai in ya ce sunnar annabi nake so in bi, to duk dan bid'a na jin haushin sa, duk dan bid'a na adawa da shi. Kuma a shirye yan bid'a suke su haɗa kai dan su yaƙi waɗancan masu bin sunna din. To amma idan ka dawo ka kalli yan bid'a din su kuma kansu a haɗe yake su duka, kansu ba a haɗe yake ba, saboda bid'a ba ta iya haɗa kan mutane sai dai ta raba su. Idan ka dauki bid'a a matsayinta na bid'a, ita ta haifar da mu'tazilanci, wanda yanzu wadansu labarin mu'tazilanci suke ji ba su san shi ba, duk da cewa tunanin mu'tazilanci na nan a rubuce a cikin rubuce na littattafai ana karantawa ko da boko ko kuma da Hausa ko da Larabci. Bid'a ta haifar da khawarijanci, bid'a ta haifar da shi'anci. To dukan waɗannan zaka iya cewa ba su da yawa a cikin al'ummar musulmai na Najeriya, amma ɗauki sufanci, bid'a ce ta haifar da sufanci. Sufaye su kadai kansu ba zai taba haduwa ba har zuwa tashin kiyama, domin a cikin sufaye akwai dariƙa kaza, akwai dariƙa kaza, akwai dariƙa kaza. Dariƙun nan in ka ce ku zo ku haɗe ku duka ku yadda da wali ɗaya ba za su yadda ba, dan kowa na ɗaukan waliyansa ya fi na wancan daraja, ya fi na wancan falala. Inda za ka raba dukiyar duniya akan ka haɗa kansu ba za ka iya haɗa kansu ba, sai fa in ka biyo hanyar da annabi ya haɗa kan larabawa a lokacin jahiliya, ita ce hanyar koyarwar littafi ɗaya kuma sunna ɗaya, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Sai in ka bi wannan tsarin sanan zaka da kan mutane, amma ka ce a zo a haɗa kai da sauran